Kamfani ya zarce shago Almusik Ventures Katsinawa. Provision daidai zamani na Haji Musa babbar giwa. Kamfani ya zarce shago Almusik Ventures Katsinawa. Provision daidai zamani na Haji Musa babbar giwa. Kamfani ya zarce shago Almusik Ventures Katsinawa. Provision daidai zamani Haji Musa babbar giwa. Provision daidai zamani sai Almusik Ventures Katsinawa. Kan siyan ɗaya ko tsari yau Almusik man zama san kowa. Sauki da rahusa yau sun zo a kamfanin Musa dan baiwa. Yau Almusik Ventures yayi zarra ku garza yau birnin Katsinawa. Kamfani ya zarce shago Almusik Ventures Katsinawa. Provision daidai zamani na Haji Musa babbar giwa. Al'umma na yin san barka Almusik Ventures ya girma. Kamfanin da ya shahara sosai gun tallafi a gurin al'umma. Almusik ya sauke farashi al'umma kowa ya himma. Akwai POS na sauƙaƙawa abokan hudda kyakkyawa. Kamfani ya zarce shago Almusik Ventures Katsinawa. Provision daidai zamani na Haji Musa babbar giwa. Almusik ya shahara sosai gun kawo kyawawan kaya. Kowane fannin provision da akwai inganci ba ƙarya. Kaya na makwalashi akwai masu armashi ba jayayya. Fannin kayan masarufi kala-kala duk an kawo. Kamfani ya zarce shago Almusik Ventures Katsinawa. Provision daidai zamani na Haji Musa babbar giwa. Almusik na ansar kuɗaɗe har na kasar waje ba wai ba. Kuɗin faranshi dala ta Amerika riyar na Saudiya duba. Duka wannan da kyautatawa mutane an kai dama an saba. Katafaren kamfanin nan na Almusik shi ne ke haskawa. Kamfani ya zarce shago Almusik Ventures Katsinawa. Provision daidai zamani na Haji Musa babbar giwa. Almusik Ventures shinkafa kyakkyawa ita ce aka kawo. Har da taliya makaroni akwai sha'ir gun mai tsantsar kyawu. Madara da siga ko milo da bombita su ma duka an kawo. Limin mukan roba da na kwali ko wani nau'i an kawo. Kamfani ya zarce shago Almusik Ventures Katsinawa. Provision daidai zamani na Haji Musa babbar giwa. Lokaci mu barbatawa ga dama ta samu gare mu. Almusik Ventures ya kawo kyawawan kaya a garinmu. Kan sauki gun masu sayan ɗaya koyan tsari an shaide mu. Almusik Ventures gurinmu sauki kasarmu yayi zagawa. Kamfani ya zarce shago Almusik Ventures Katsinawa. Provision daidai zamani na Haji Musa babbar giwa. Kamfani ya zarce shago Almusik Ventures Katsinawa. Provision daidai zamani Haji Musa babbar giwa. Kamfani ya zarce shago Almusik Ventures Katsinawa. Provision daidai zamani na Haji Musa babbar giwa. Kamfani ya zarce shago Almusik Ventures Katsinawa. Provision daidai zamani na Haji Musa babbar giwa. Kamfani ya zarce shago Almusik Ventures Katsinawa. Kamfani ya zarce shago Almusik Ventures Katsinawa. Provision daidai zamani na Haji Musa babbar giwa. Provision daidai zamani na Haji Musa babbar giwa. Kamfani ya zarce shago Almusik Ventures Katsinawa. Provision daidai zamani na Haji Musa babbar giwa.